kai zo wallahi bai kele yalla bai ba ba san rigima da kai da kai sai ni da kuma zama yan uwa to amma yalla bai ina da tambaya ba na zama a garin da yake ina yi nufa mutum da mani tun can ba soja ba yes wallahi ba damuwa ai mu da kai satuwa kai na gwada sawa ba yawa mu da kai dai ne yanzu ina zaka ka ce dama da ni da kai duk ɗaya ne duk da yin a mun zama dai wallahi kadai muke Allah mun zama dai yanzu saboda haka bari in za mu je za mu raka za ku raka ni ai mu da kai yanzu ɗaya ne wallahi ka bari za mu raka Allah ka bari